Na san so yana da zafi, yana da zafi. Na san so gwada ya kalle shi nake da. Dan duba mai duba ka kyale so kai duba, in ka san shi dan tsaya zo ka ban amsa ni ma na duba. Me yake sa kai yi gudu ko da a ce ba mai binka? Mene ake cewa mahaɗi na rayuwa kare kai shakka? Da me ake samun nutsuwa a sa'in da rai ke suka? Me ka gane me ka sani a fanni na so in ɗauka? Na yi fama kan so tuntuɗe nake yi, dama ni na zo a bago sanni da sanni ne na ɗauko hanyar dan na miƙa sako. Na yi nisan da jinkira zai zama wuya a kunnuwa na, sabo nai da so ashe shi ne zai zam ciwon idona. Ni kuma na ki in cire ban san rabuwar da babu kauna. San mai so nake ta yi ko san wanda ba ya so na. Na yi tafiya a sannu sannu, kuka na yi da idanu, so a jiki na ne ya zaunu, ya sa na miƙa hannu. Ni na tabbata kwarai ko mai farko yana da ƙarshe, shi ya saka na ƙara kaimi domin kar a bar ni ƙarshe. Wanda na so idan ya so ni sai in fara yin hasashe, zai zamto gare ni jigo haske wanda bai disashe. Duka abin da na yi aso ne mai da na tsaye zaune, shi ke juya duk mutane gashi ba mun sani daki ne. Ni na san da so a raina shi ya saka nake ta cewa fili ne kamar na yaƙi mai ƙarfi yake tsayawa, wanda ya zama rago a sa'in shi ne za a tausayawa. Kukan zuci baya kuya har fili yake fitowa, so ba canki ne ba kuma bai zama kamar ido ba, ba zai gane kuskure ba. So bai zama kamar mutum ba amma shi yake ziga ni, na yi ta faɗa da zuciyata domin kar na samu rauni. Shi kuma so daban-daban ne mai sauyin sifa kamanni, baya ba wa zuci dama da mun sake yin tunani. Babu gwani a ɓangaren so mai saka ɗan adam ya taso daga garin su yayi da kwanso. Ni na san a so da amsa ko da ban yi tambaya ba, zane ne kamar na zabo in goge ba zan iya ba. Sannu da sannu shi ake mai dan bai kyala kankani ba, wasu su ce da shi zuma ne amma wasu ba su ce hakan ba. Menene ake kira so, me saka ake ta yin so, me zai sa na daina yin so? Shi so ruwan zuma ne in ya shige kashe guba ne.